A yau za mu yi magana ne akan wannan kalman setback, wanda ake kiran shi da setback. So setback kusan kalma ɗaya ne, amma kalma biyu ne kusan suka haɗu akwai set akwai back. To kar ku musu fasaran da kuka sani, kawai ku ɗauke shi akan kalma ɗaya, shine abin da na mai da hankali a kai. Setback anan da Hausa yana nufin me? Koma baya. So what is this setback? Mene wannan setback ɗin tunda mun ce koma baya? A turanci idan aka ce setback ana nufin wato it refers to difficulties in achieving one's plan, ko kuma an obstacles, kun gane? Obstacles da yake faruwa wajen achieving wani plan. Misali